الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. دليل سوكان wannan aya shine cewa Yahudu da Nasara suna aibata musulmai game da fuskantan ɗakin Ka'aba ba fuskantan yamma alƙiblar Yahudu ko gabas alƙiblar Nasarawa. To Yahuda sai suka riya cewa wadda yake fuskantan yamma wato alƙiblarsu shine wadda yayi wa Allah ba'a. Nasara su ma suka riya wadda yake fuskantan gabar wato alƙiblarsu shine wadda yayi wa Allah ba'a. Akasin haka saƙon Allah ne. To riwayoyi dai mabambanta game da dalilin saukan wannan aya, amma wannan shi ya fi shahara, saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya musu martani baki ɗaya don kare musulmai da kuma tabbatar da cewa su ne suke kan tafarkin Allah, suka yi imani da Allah, imani na gaskiya. Kamar yadda a ƙarshen ayan za a ji cewa ula'ikal lazina sadaku wa ula'ika humul muttaqu. To sai aka saukar da wannan aya, Allah maɗaukakin sarki ya kore ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum. Akwai ƙira'o'i mabambanta guda biyu kamar Imam Hamza da Asim a tasu riwayar suna karantawa da nasba wa raɗin, kamar yadda yake a nan laisal birra, amma sauran ƙurra'u baki ɗaya suna karantawa da yin damma wa ra'un ɗin nan sai ya zama laisal birru an tuwallu wujuhakum. Can kuma walakinnal birra a riwayar da ta zo da nasba, a riwayar da ta zo da damma walakinil birru, to wannan shi ne. Saboda haka wadda
aiwa rufa a wurin shine kabar din wato ana nuna musu cewa antu wallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib ku juyar da fuskokinku santan gabar ko yamma bai zama shine iyakan da'a ga Allah wanda kuma suka karanta da rufa laysal birru to albirru din ya zama shine ismu inna kabar din sa antu wallu wujuhakum mana ba shine da'a ba ku juyar da fuskokinku jihar gabar ko yamma ba aka san yadda su wa'annan mutane suke riyawa so kaga idan an bi qira'a ta farko fuskantan gabar ko yamma ba shine iyakar da'a duka duka ba ko da yake yana daga cikin aikin da'a kafin a shafe to ba shi kadai bane ga wasu daga cikin ayyukan da'a sai mutun ya haka duka idan an karanta da qira'at damma wara to yanzu ana magana akan ma kawai bayan an shafe wadancan hukuncin alqiblolin nan guda biyu yanzu alqiblar da Allah ya yadda a fuskanta bauta masa dakin Ka'aba ne to wanda bai fuskanta ba bai yi wa Allah da'a shikenan saboda haka Allah ya ce laysal birra bai zama iyakan da'a ba ga Allah antu wallu wujuhakum ku juyar da fuskokinku a sallah qibalal mashriqi jihar gabar mahudar rana wal maghribi da yamma ba to akwai ma'anoni da yawa game da wannan kalmar alayhi wa sallam sai manzo Allah ya ce masa kawai jiita tasalu anil birr ka zo ne kawai dan kai tambaya game da albir menene sai ya ce masa ka tambayi zuciyarka yaya kake ji abinda zuciyarka ta nutsu da shi to shine aikin da shi kuma aikin laifi shine abun da ya ma kaikayi a rai ka kasa samun nutsuwa akai kuma baka so mutane su yi tsinkaye akan cewa kana aikata haka to nan shine laifi to kaga an kalubalanci al ismu da al birr kaga shi kenan al birr akasin sakon Allah shi yake cewa al birr ma'ana da'a ce yi wa Allah da'a sannan wani lokaci kuma al birr na nufin lada kyakkyawan sakayya na ayyukan da'a din shine ma albiru shi yasa Allah yace lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba za ku samu sakayya cikakke na ayyukan da'a ba har sai kun iya daukan abun da kuke so kun bayar saboda Allah to amma a dunkule albir ana nufin dukkan wani aikin alkhairi da zai sa mutum ya samu shiga aljanna shine kawai albir kamar yadda za a cero ana Allah madaukakin sarki yace walakinnal birra sai dai shi da'a man amana billahi to za a yi bayanin da'a sai kuma aka kawo mutum aka ce man amana wanda ya yi imani da Allah kenan shine da'a sai aka ce a ya zama albir din nan ana nufin zalbirri sai dai ma'abocin da'a ga Allah shine man amana billahi wanda ya yi imani da Allah wasu kuma suka ce a abinda za a kaddara shine kawai a albirru din walakinnal birra birru man amana billah sai dai da'a shine da'an mutumin da yayi imani da Allah wanda bai yi imani da Allah ba babu wani da'a a tattare da shi kenan sannan akwai qira'at da tazo da nasba wa ba'in walakinnal birra man amana billah to kaga in an ce albarra
ya zo a masdar amma ana nufin wato fa'il albaru mai yi wa Allah da'a shikenan kaman yadda ya zo a haƙin annabi Isa yana cewa wa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya ubangiji na ya sanya ni ni mai da'a ne ga mahaifiyata bai sanya ni kangararre kuma shaqiyi ba to saboda haka za a yi bayanin waye ne ma'abocin da'an nan walakinnal birra sai dai shi ma'abocin da'a ga Allah man amana billahi shine wanda yayi imani da Allah wal yawmil akhir yayi imani da ranan karshe duk abin da ake nufi da imani da Allah ana nufi shi din mutum yayi imani da Allah ta hanyar tabbatarwa Allah siffofin da suka wajaba a tabbatar masa ta hanyar korewa Allah siffofin da suka wajaba a korema ta hanyar tabbatarwa Allah siffofin da suke jaizai kaman yin halitta da barinta samarwa da rasarwa so wannan shine imani da Allah da kuma imani da ranan karshe sai ya zama an fara kawo farko a cikin ka'idodin imani shine imani da Allah karshe imani da ranan lahira sai aka kawo da na farko da na karshen sannan aka ci gaba da jero saura saboda haka imani da ranan lahira shine mutum ya gaskata cewa akwai wata rana da za ta zo ranan karshe Allah zai tashi bayinsa a wannan rana zai kuma yi musu hisabi a wannan rana akwai makoma guda biyu wanda yi wa Allah da'a makomarsa aljanna zai shiga da falalar Allah da rahamarsa wanda ya saba wa Allah bai tuba ba har ya koma ga Allah Allah zai sa shi a wuta saboda adalcinsa to akwai wannan rana dole ne mutum ya yi imani wanda yayi wannan shine mabocin da'a ga Allah to ba iya wannan ba wal mala'ikati yayi imani da mala'ikun Allah cewa Allah yana da wasu halittu da yayi su su jiki ne na haske ba sa cin abinci ba sa shan abun sha kuma ba sa bacci kuma ba sa yankewa gabarin ibada kaman ka ce ma cin su da shan su shine ibadar tasbihi kawai yusabbihuna al-laila wan nahara la yaqturu su ba sa safa wa Allah la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun so waɗannan wasu bayin Allah ne daga cikin halittar Allah mala'iku ba a ganin su amma wanda Allah ya yadda ya gansu to yana iya ganin su sukan zo a surar da Allah ya yadda su zo a surar mutum kuma mutum kyakkyawa bambancin mala'ika da kuma shedani shi mala'ika in zai zo a surar mutum kyakkyawa ne shi mala'ika muna da wannan misali a cikin alqur'ani fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya Allah ya ce mun aika wa sai da maryam ran sarki mala'ika jibril sai rikita mata ya zo mata a mutum madaidaicin mutum kyakkyawa sannan wa'annan mala'iku mala'ika jibril da israfil sun je wa annabi ibrahim da suka je masa a matsayin baki to sai ya gansu da kyan siffa cewa su mutane ne manya mutane ne masu karamci to kaga duka wannan yana nuna maka cewa mala'ika zai zo in zai zo a surar mutum kyakkyawa shi yasa galibi
Jibrilu yakan zo manzo Allah a suran mutum. Kuma a cikin sabon manzo Allah akwai wani mutum mai kyandiri, ana ce masa dihiyatul kalbi ko dihiya bunu khalifatul kalbi. A surar shi galibi malaika Jibril yake zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a ga malaika a surar sa ta malaika, kuma mutum yana raye, ba mutuwa yayi ba, ba mutuwa zai yi ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika Jibrilu sau biyu. A surar sa ta malaika yadda Allah ya halicce shi, ɗaya ya gan shi a nan duniya ya ware fukafuki guda biyu daga cikin fukafuki 600 sai suka toshe duniya baki ɗaya. Kallo na biyu ya gan shi a can Sidratul Muntaha. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha inda Jannatul Ma'wa. To amma in ba haka ba, to sukan zo a surar mutane sai su zo wurin wadda Allah ya umurce su da su zo, ko kuma surar tsuntsaye dudde. Saboda haka a cikin sahabbai akwai wanda sun samu ganin mala'iku din. Misali, Sayyidina Umar yana ba da labari, bainama nanu julusu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam istala alaina rajulun shadidu bayadi siyadi shadidu sawadi shari la yura alaihi asaru safari wala ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatai ila rukbatai. Daga karshe dai da ya tafi, Sayyidina Umar yace falabistu maliyan, na zauna tsawon zamani. Sai manzo Allah ya tambaye ni, ya Umar atadari mani sa'id, shin ka san wanda yazo yana tambayoyin nan? Sayyidina Umar yace bai sani ba. Manzo Allah yace fa innahu jibril atakum yuallimukum dinakum, kamar yadda yazo a ruwayan Muslim, malaika Jibril ne yazo dan ya sanar da ku lamarin addinin ku, yayi tambayoyi akan abubuwan da ya kamata a ce kun sani, sai ku sani. To kaga ai sun gan shi, sun ga malaika. So da yawa, wata ran Abdullahi dan Abbas ya ta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rana, sai ya hange shi yana tare da wani mutum. Ya kusa isowa sai mutumin maza ya tashi sai ya tafi. Da ya zo sai ya ce, Rasulullahi, waye na gani tare da kai? Sai ya ce, ashe ka gan shi? Ya ce, na gan shi. Ya ce, ayya, ba za ka mutu da idonka ba sai ka makance. Ai, mala'ika ne. To saboda haka wadda Allah ya yadda su ga mala'ika suna gani, amma adatan ba a ganin su. Su ko shaitanu su ma ba a ganin su. Amma wadda Allah ya nufe shi da ya gan su sai ya gan su. Sukan zo asurori daban-daban, galibi asuran baƙin kare ko baƙar kulya. In kuma zai zo asurar mutum, to a mummunan sifa zai zo, mutum mummuna ba kyakkyawa ba. To wannan shi ne. Saboda haka dai Allah yana da wasu bayi mala'iku, kuma kowanne da irin aikin da suke. Akwai wanda a nan bayan ƙasa ma suke aiki, akwai waɗanda suna tare da kai ɗan adam, suna aiki a kanka, kowa da irin aikin da aka bashi. Akwai wanda kawai su yi gadin ƙofofin jikinka shi ne aikinsu. Lahu mu'aqqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, suna kula da ƙofofin hancinka, ƙofofin kunnuwanka, dubura da makamantansu. Da zarar mutum ya mutu, ba a rufe shi ba, ba a ɗauke shi a ƙasa ba, sai ka zo ka samu shazumami ya shiga hanci, kiyashi ya shiga kunna, saboda aikinsu ya ƙare a kan shi. Akwai masu rubuta ayyukansa, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. So duka dai akwai mala'iku daban-daban-daban-daban-daban, sama tana lode da mala'iku, kuma suna bautawa Allah. Dole mutum ya yi imani Allah yana da waɗannan bayi, kuma ba ‘ya’yan Allah ba ne, kuma su ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba kamar yadda kafurai suka ɗauka ba. Waje alul mala’ikatan da nuna hum indar rahmani inasa, a wata ƙira’a hum ibadur rahmani inasa,
So saboda haka ba haka bane su dai halittu ne kawai Allah ya yi su wal kitabi kitab din nan anan an masa ma'arifa dan ayi istigraqin jinsi na littatafai yayi imani da littatafan da Allah ya saukar kitab din yana da ma'anan kutu littatafan da Allah ya saukar wa annabawansa duk mai imani sai yayi imani da su baki daya amma alqurani shine littafin da ya shafe dukkan su kuma shine yanzu ake hukunci da shi wan nabiyyin kuma yayi imani da annabawan Allah baki daya wani lokaci ana idlaqin annabi kuma ana nufin manzo wani lokacin kuma ana nufin iya annabi din wanda ba manzo ba amma shi manzo in an fade shi to shi din kawai ake nufi ba a nufin annabi to kaga anan ana nufin da annabawan da manzanni mutun yayi imani da annabawan Allah da manzannin sa gabaki ɗayan su amma namu annabi shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saura kuma dukkan mun yi imani mun gaskata su cewa su gaskiya ne kuma sun zo da gaskiya sun zo da kadaita Allah ba wanda ya zo ba tare da kadaita Allah ba to wannan shine imani da annabawan Allah mutun ya tabbatar da siffofin da ya wajaba a tabbatar musu shine as-sidiqu cewa su masu gaskiya ne wat-tabligh cewa su sun isar da aikin Allah wal amana cewa su masu aminci ne amintattu ne ba sa ha'inci wal fitana a tabbatar musu da kuma kaifin basira cewa su ba mutane ne gidadawa ba wanda ba sa iya kafa hujja ba so wannan duka sifofi ne da ya wajaba sannan kuma na shida assalamatu minal uyu dole ne mutum yayi imani cewa annabawan Allah sun kubuta daga dukkan wasu aibobi da za su sa a guji mutum babu wani annabi da yayi ciwon kuturta babu wani annabi wanda yake kafarsa daya ko idonsa daya ko ni abu makamancin haka amma kaga annabi Yaqub yayi makanta temporary saboda bakin cikin rabuwa da annabi Yusuf yawan kuka da yayi amma daga baya ai ya dawo yana kallo fartar da basira ya dawo yana kallo to dole ne ka yadda sun kubuta daga dukkan waɗannan aibo su annabawa ka kore musu kuma kishiyoyin abin da muka faɗa din nan al-kazibu wal kitmanu wal kiyanatu wal biladatu wa wal uyub wal kaza ka kore musu wa'annan sannan kuma ka tabbatar musu ja'izat abubuwan da suka halatta a gare su ba kamar yadda kafirai suke dauka ba mali hazar rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq su suna ganin in dai mutum annabi ne bai kamace shi ma a ce sai ya ci abinci ba yana jin shi a koshe kawai dan in dai wannan annabi ne bai kamata ma wasu bukatu suna kai shi kasuwa ba a saukar mar da aljanna kawai duk abin da yake bukata ya dauko to wannan ba haka bane halal ne a haƙƙin annabi zai ci zai sha zai ji yunwa zai ji kishi sannan kuma zai yi kasuwanci zai yi saye da sayarwa zai yi aure zai aihu zai yi rashin lafiya za a iya cutar da shi da makamantansu to wannan shine mutum yayi imani da annabawan Allah yadda ake so wa atal mala ala hubbihi kuma ya dau dukiya ya bayar tare da yana so wannan ala din yana da ma'anan ma'a lil musahaba ya ba da dukiya tare da yana so wannan yake nuna cewa ashe mutum yana daga dabi'arsa son kuɗi shi yasa Allah ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kuna son kuɗi so mai yawa to wataƙila ma shi yasa aka kira malu kuɗi limailin nufusi ilai saboda rawuka suna karkata zuwa gare shi so tare da kana so din kuma ka dauka ka bayar to wannan ba karamin aiki bane
wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayu sadaqati afdal a cikin sadakoki wacce sadaka tafi falala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka bada sadaka wa anta sahihun shahihun takshal faqara ka bada sadaka kana halin lafiya ba sai da kaga kofofin mutuwa sannan zaka fara cewa li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa kad kana li fulanin kaza wa a dau kaza a ba wani a dau kaza a ba wani wani kuma yana bi na bashi a'a tun kana cikin koshin lafiya da karfinka kuma kana son kudin kuma ba ka son talauci dama shedan zai dinga gargadan ka in ka tashi alheri yanzu kana da 10,000 in ka ba da 1,000 fa ya dawo tara fa daga haka sai ka dawo baka da shi ka dawo talaka Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha shedan yana mu yana tsori ta ku talauci yana muku umurni da yin ruwa to ba karamin abu bane mutun yana so kuma sai ya iya dauka ya baya to wannan ana nufin sadaka na taqawwi domin gaba za a faɗi sadaka ta wajibi wannan kenan saboda haka wa atal mala na hubbi ya bada dukiya tare da yana so zawil qurba ya fawa ya fara ba wa danginsa ma'abota kusanci a gare shi kaga addini yana koyar da mu alherinmu ya fara isa izuwa wadda suke da kusanci da mu kowaye ana so ka masa alheri amma musamman wadda ya fi kusanci da kai ka fara da shi a gani a tattare da shi sannan ka je ga na gaba ka je ga na gaba sau da yawa irin haka za mu gani a cikin alkur'ani Allah madaukakin sarki yana cewa wa'budullaha wa la tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi zil qurba kawai daga kyautatawa iyaye sai kyautatawa dangi makusanta to aibu ne Allah ya wadata ka kuma a ga makusantanka wani kaninka ne wani wanka ne wani ka bafani kawu ne a ame sai a ga wasu ma sun yi arziki a ƙarƙashinka su kuma babu alaman wata ni'ima a tattare da su daga wurinka wannan aibu ne babba kuma duk wani alherin da ka yi zai rushe ta dalilin wannan to saboda haka mutum ya fara da makusantansa sawil qurba waliyatama da kuma marayu marayu a da kashi ɗaya ne amma yanzu a zamani yanzu mun samu kashi na biyu a cikin marayu alqurani ya ambaci maraya maraya a wurare daban-daban sau wajen 18 a cikin alqurani saboda muhimmancin kula da sha'anin maraya kuma sau da yawa alqurani yakan kira maraya da sunan jam'i sai a ce marayu ba maraya guda ɗaya ba a wasu wurare ne kawai zaka ji ana kiran marayan da mufrad kamar misali fa ammal yatima fala taqhar to kaga nan yatim mufrad ne kawai sannan misali ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fazalika allazi yad'u al-yatima nan ma mufrad akwai inda zaka samu yazo da tasniya guda ɗaya ne shi kuma cikin alqurani shine a suratul kafi wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati to iyanan ne kawai aka kirayi marayu da tasniya kawai marayu guda biyu so sai sauran inda yafi yawa shine kawai marayu wa yasalunaka anil yatama qul islahul lahum khayr so wa atal mala lahu bi zawil qurba wal yatama so mun ce marayu kashi biyu ne musamman a wannan zamanin waye ne maraya maraya shine wanda ya rasa mahaifi
ya rasa mahaifi kuma tun bai balaga ba ya rasa mahaifi to ya zama maraya amma idan yana da mahaifi uwa ya rasa to bai zama maraya ba a addini sai dai a al'ada so maraya shine wanda ya rasa uwa yayin da adabbobi dabbar da ya rasa uwa ya dawo maraya dan ya rasa uba bai zama maraya saboda duk dawainiyar sa na kan uwar to da kan ya rasa ta shine ya zama maraya a tsuntsaye tsuntsun da ya rasa uba ba maraya bane muddun yana da uwa tsuntsun da ya rasa uwa ba maraya bane muddun yana da uba ba zai zama maraya ba sai ya rasa duka saboda kowanne yana iya aikin kowanne tsuntsu uban yana iya aikin da uwar za ta yi kaf har fafa yana yi haka kuma uwa ma tana yin aikin da uba zai yi akan dan to shi yasa sai ya rasa duka kafi ya zama maraya to kaga a dunkule sai mu gano cewa ashe maraya wani mutum ne da yake lokacin bukatuwa da taimakon waninsa da tsayawan waninsa a kan shi sai kuma ya rasa wannan mai tsayawan shine maraya ko to kaga akwai wanda ya rasa haka a hakika akwai wanda ya rasa haka a ma'ana wanda ya rasa uba ya rasa wanda zai tsaya ma gashi shi bai kai ya tsaya wa kansa ba tunda bai balaga ba to wannan maraya ne a hakika amma akwai wanda yana da uban saboda ko dai wani yanayi na rauni ko larura ta rashin lafiya ko kuma dai yanayi na halin ko oho yayi watsi da dan ba zai kai shi makaranta ba da za a koyar da shi alqur'ani ba zai kai shi ba kuma in ya je to ba zai iya masa dawainiya ba ko da naira goma goma ake biya a makarantar ba zai biya ba bai damu da dan ya ci ko ya sha ba babu dai kawai uba ne sunan gashi amma babu shi to a wurin al'umma wannan dan ya dawo maraya kada a ce za a zuba ido ai ga uban shi yana nan ina ruwan mu ai uban shi ne ya kyale shi mun fi uban son shi ne a yadda ka san za ka taro marayar da ubansa ya mutu wannan ma taro shi ka masa gata ka yi wa babansa hukuncin ya mutu so wannan marayan zai zamo ma ɗa kuma illar rashin kulawa da marayu saboda sun rasa mai tsaya musu sai aka bar su suka tozarta to ai suna cikin al'umar duk abun da suka zama to al'ummar zai dawo ya dama kuma duk rubutun da Allah ya yi a kan wannan marayan ba zai sauya ba wai dan baban shi ya rasu Allah ba zai sauya to ka sani idan a matakin jiha ne ka sani a rubutun da Allah ya yi a kan wannan marayan watakila ya rubuta shi ne gwamnan garinku a shekaru kaɗan masu zuwa to in kun masa mugunta ya tashi da mugunta a ran shi bai san rahama ba ko kaɗan sai mugunta kun ga kun yi wa kanku zai zo ya zama shugabanku kuma da irin wannan halin dan rubutun Allah ba zai sauya Allah abun da ya kaddara mar a rayuwa sai ya faru to wannan yana daga cikin illan tozarta marayu a cikin al'umma shi yasa tun wuri addini ya tare mu a kyautata musu a kyautata musu kar a bar su kawai mutuwa ya zama ta tozarta su so babban abun da za a musu kuma shine a ba su tarbiyya kyakkyawa a tsaya musu su samu ilimi ingantacce a ciyar da su a tufatar da su a taro su a ba su matsuguni mai kyau kar a nuna bambanci tsakanin su da waɗanda ba marayu ba da makamantansu duka ayoyin alqur'ani da yawa sun nusar a kan haka to saboda haka yana daga ɗa'ar mutum bayan ya yi imani da Allah
ya zama yana daukan dukiya yana bada ita ga danginsa makusanta sannan kuma yana bada ita wajen kyautata rayuwar marayu na hakika da marayu na ma'ana wal masakina kuma yana bada dukiyarsa dan taimakawa miskinai miskini ba wai wanda ya rasa kafa ɗaya bane miskini miskini mabukaci shine miskini wanda ba shi da shi so akwai fakiri akwai miskini malamai sai suka yi sabani a cikin su waye yafi tsananin talauci waye yafi tsananin rashi sai wasu suka ce a'a miskini yafi tsananin talauci yafi tsananin talauci me yasa shi yasa alqur'ani yace yatiman za maqraba aw miskinan za matraba miskini ma'abocin kasa-kasa wanda in yazo ma cikin mutane ga shimfuda sai ya ga me bambancin ma rigar jikinsa da kasar wurin ai gwan mai zauna a kasa kawai yana ga in ya zauna ma shimfuda rigarsa za ta bata shimfuda saboda tsabar kawai yayi kasa-kasa ba shi da shi shine za matraba sai aka ce to gaskiya yafi tsananin talauci amma shi fakiri ai da dama-dama tunda har ka ji alqur'ani ya ce lil fuqara'il ladzina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yasibuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affu har ma shi fakiri in ba baka san fakiri bane in ka gan shi sai ka dauka mawadaci ne sai aka ce to miskini yafi tsananin talauci wasu kuma suka ce ina ai gomma miskini akan fakiri domin kuwa miskini fa har ma ya kai ya mallaki jirgin ruwa da zai na mar aiki yana samun kuɗi amma kuma shi miskini ne har yanzu gashi a suratul kafi Allah madaukakin sarki yana cewa amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba sai aka ce wannan jirgin ruwan na wasu miskinai ne guda goma nasu ne suna aiki suna neman kuɗi sai aka ce to miskini har yana mallakan jirgin ruwa ai gwamma shi amma fakiri ya fi shi tsananin talauci shi yasa a lokacin ba da zakka waɗanda za a biyo sai aka fara ambaton fakiri innama sadaqatu lil fuqara'i sannan wal masakini sannan wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa bani sabili a cikin group na mutane guda takwas asnaf guda takwas sai aka fara kawo fakiri saboda yafi bukata to haka dai kowanne kaga da hujjojin su saboda haka miskini ba ana nufin wanda ya illatu ya samu wata larura a'a wanda ba shi da shi shine miskini kawai wannan shi saboda haka wani mutum da ya tambayi manzo Allah game da sadaka sai manzo Allah ya ce to idan ka dau sadaka ka ba wa miskini kana da lada ɗaya idan ka bai wa danginka makusanci kana da lada biyu ɗaya na sadaka ɗaya na sada zumunci to shi yasa aka fara kawo maganan dangi makusanci aka kawo maraya sannan sai miskini wa bana sabili ya kuma ɗau dukiya ya ba da ita ga ɗan tafarki matafi wanda guzuri ya yanke masa yana da bukata ya tashi cikin masallaci jama'a ni matafi ne guzuri ya yanke min a yan fashi sun tare mu sun mara fashi ba ni da komai ba ko kuɗin da zan koma gida ko kaza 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 kuma malamai musamman malaman fiqh ka sa abin da suka faɗa huwa musaddaq shi wannan ibnu sabilin abun gaskatawa ne kada in ya ce ni matafi ne a ce ƙarya kake yi nuna mana wani dalilin da zai nuna kai matafi ne kar a yi haka a bar shi kawai ni matafi ne eh mun yarda kai matafi ne kawai in akwai wani ajiyayyen kuɗin zakka a ba shi daga ciki yana daga cikin waɗanda za a ba wa wa bani sabili in kai ya nemi taimakonka ni matafi ne guzuri ne yanke min ba shi in matafiyin ne da gaske oho in ba da gaske bane ma oho kai dai kai abin da Allah ya ce
shi yasa manzo Allah yace kai dai kai wa mutane alheri in ka dace da ahalin alhairin ka dace da shi in baka dace ba kai in ka zama ahalin alheri shi yasa kai wabana sabili wasailina kuma ya ba wa mabarata masu neman abasu sai dauka ya baya wa fil riqabi sannan kuma ya dau dukiyar sai kashe ta wajen fanso bayi da suke kangin bauta amma bawon da yake kangin bauta ka dau dukiyar ka kai musulmi kai amfani da ita wajen fanso shi ko a dau zakka ayi amfani da ita wajen fanso shi sai fa musulmin bawa ba kafuri ba sai musulmin bawa saboda haka za a yi amfani da wannan dukiya dan a cire shi daga kangin bauta to amma anan bawon banda bawa cikakke rantsatse har ma mukatab bawon da aka rubuta wa fansa ka hado 100 na rubuta ma fansa ka hada 100 ka kawo kafan shi kanka an rubuta mar haka to shikenan sai a taimake shi da dukiyar zakka da sadaka daga hannun musulmai har ya samu ya fita kangin bauta wa fil riqabi Allah yana son haka wa aqamas salata kuma wanda yayi wa Allah da'a shine wanda yayi imani da Allah yayi wancan ayyukan ya kuma tsaida sallah ma'anan tsaida sallah shine mutum yayi ta yadda Allah ya ce Allah ya ce ayi sallah a cikin lokaci ayi sallah a cikin lokaci hafizu ala salawati wassalati wusta wa qumu lillahi qanit Allah ya ce ayi sallah a cikin jam'i warka'u ma'ar raki'i Allah ya ce anisu idan ana sallah fa izata ma'anantum fa aqimus salata inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta da dai makamantan su mutun ya cika sharuda to aqamus salata saboda haka Allah yayi umurni da a tsaida sallah wa ataz zakata kuma ya bada zakka to wannan yake mai da mu baya ashe can da aka ce wa atal mala ashe sadaka na tsawu'i ne nan kuma sadaka na wajibi shine zakka so wanda yake mai da'a ga Allah shine wanda yake imani ya tsaida sallah ya bada zakka wal mufuna bi ahdihim to nan me yasa aka yi damma wal mufuna ba a ce wal mufina ba sai aka ce wal mufuna bi ahdihim sai aka ce to yana da alaka da man amana dinnan walakinnal birra man amana billahi kaga an kawo wani mutum ne sai aka jero sifofi sifofi sai aka ce to irin wa'annan mutanen su wal mufuna bi adim da masu cika alkawari shine kaman an aje damirin hum wal mufuna ko kuma kaman ka ce kawai al-mu'minuna wal-mufuna bi'adi kawai me da'a ga Allah sune masu imani kuma masu cika alƙawari saboda haka alƙawarin da suka yi wa Allah suna cikawa alƙawarin da suka yi wa mutane ƴan uwansu bayin Allah suna cikawa domin karya alƙawari ko saba alƙawari yana daga alamar munafiki wal-mufuna bi'adi idza ahad sannan kuma su ne masu cika alkawarinsu idan sun yi alkawari wasabirina fil ba'sai to nan kuma sai aka yi nasba ba ce wasabiruna kaman yadda aka ce wal mufuna ba wasabirina sai aka jaya dan saboda ya zama alaman nasba saboda suna ne jam'i muzakkari kuma salimi saboda haka zai zama za a masa nasba ne da janya kamar yadda ake masa jarra da janya to wasabirina sai aka ce me dalilin yin nasba wasabirina sai wasu malamai fa sai suka ce a yana hade da wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina kaga an yi nasba na wa banas sabili wasailina sai aka ce haka da aka ce wasabirina ma yana da alaka da shi ma'ana wai mutum mai imani nan shine wanda yake daukan dukiyarsa yana ba wa dangi marayu miskinai har ma da masu hakuri
sai da yawan malamai suka ce kai wannan bai zauna ba kaucewa da aka yi wa sabirina an yi annasbu bil madhi an yi nasba ne dan a yabe su kawai saboda larabawa a salon maganar su suna iya yin nasba dan su yabi wannan sifa ko kuma su zarge ta kuma duka akwai a cikin alqur'ani misali Allah madaukakin sarki ya ce lakinir rasikuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika sai aka ce wal muqimina salata sai aka koma aka ce kuma wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran azima to wal muqimina salatan nan kaga an yi nasba an yabi masu tsayi da sallah ne kawai kamar yadda kuma aka zagi wasu aka zarge su saboda tsinannu ne su Allah ya ce mal'unin aina ma sukifu ukizu wa kuttilu taktila ba ce mal'unun ba aka jawo dan ayi rufu a rufu'a sai aka jaya mal'unin nan kuma sai aka ce dan zargi ne so shine fa irin nan wasabirina Allah ya yabi masu hakuri masu juriya masu danne rai fil ba'sa'i a lokacin tsanani shine tsananin talauci to suna hakuri ba wanda in ya rasa ran shi zai baci kowa ma ya taba shi zai ji kaman mai jiran abokin mutuwa ba Allah yana son talakan da ba shi da shi amma zai shiga gidansa cikin iyalansa fuskar sasake yana murmushi ya fito fuskar sasake yana murmushi kuma ba shi da shi gidansa babu saboda kawai godiya ga Allah da yadda da hukuncin Allah to Allah yana son wannan talaka wasabirina fil ba'sa wad-dara'i sannan kuma masu hakuri a lokacin da cuta ta same su ko wani rashin lafiya ko zamama shine kumamanci ko ne abu sai kaga sun yi hakuri sun daure zaka gare ni zaka ga kaza duka wahinal ba'as kuma masu juriya masu hakuri a lokacin tsananin yaki sai su daure sai su yi hakuri har Allah yana yabon irin su yana cewa fama wahanu lima asabam wa ma da'ufu wa mastakan to wannan kenan ulaika allazina sadaqu Allah ya ce to kaga waɗannan wanda suka hada wannan sifofin su ne waɗanda suka yi gaskiya idan sun ce su ne wanda suka yi wa Allah ta'a sannan kuma su ne wanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun kuma waɗannan su ne waɗanda suka ji tsoron Allah su ne masu taƙawa sun kiyayi saɓawa Allah to kaga in ka ji abin da aka karanta a nan mai ɗa'a ga Allah shi ne mai kaza mai kaza mai kaza to in an tambaye ka menene ɗa'a yanzu ya za ka ci sai manzo Allah ya hutar a jawami'ul khalim irin nashi sai ya ce albirru husnul khuluq kawai birru in kana so ka san menene birru kawai kyawawan ɗabi'u shine birru kyawawan ɗabi'u duk abin da aka karanta din nan kyawawan ɗabi'u ne to haka mai imani baya zamuwa mai cikakken imani sai ya haɓa su a irin haka zaka ga manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jar manzo Allah yana faɗi duk wanda ya yi imani da Allah ya kyautata wa bakonsa ya kyautata wa makwabcinsa mutum ba zai zama mai imani ba sai ya so dan uwan shi abin da yake so wa kansa to saboda haka imani ba abu ne guda dunkulalle kawai ba in ka ce amantu billahi kawai shikenan ba a'a abu ne da yawa al-imanu bi'un wa sab'una shu'uba imani wani yanki yanki ne har 70 da wani abu ba anan ne Imam al-Baihaqi ya dau alƙalami ya rubuta wani littafi yace littafin shu'abul imani yankokin imani sai da ya kawo abubuwa guda 77 duk abin da ayan nan ta faɗa akwai a ciki
idan ka ji alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu sai aka ce auqu bil uqud to alwafa'u bil ahdi yana daga cikin imani ya ayyuhal ladina amanu uzkurullaha zikran kaseeran to zikrullahi kaseeran yana daga cikin shu'abul imani haka haka to a irin haka ya bi tsakanin ayoyi da hadisai ya fitar da waɗannan shu'abdi 77 to kaga sai mutun ya hada su sannan ya zama mai ulaikan mulmuminuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim su muminai hawa hawa ne akwai muminai na hakika muminai na gasken gaske to su ne suke kan kololuwan daraja domin su muminai hum darajatun inda Allah suna bisa darajoji a wurin Allah wani yafi wani wani yafi wani imani so wannan shi Allah ka kara mana imani Allah ka kai mu kololuwan martaban imani amin Allah ka kiyaye mu ka kiyaye mana imanin mu Allah ka azuta mu shiga da imani a shi namu da bashi da lafiya Allah ka yaye masa Allah ka bashi lafiya da sauran marasa lafiyan mu Allah ka yaye musu Allah ka ba su lafiya Allah ka saka wa iyayen mu da malaman mu da alkhairi wanda suka gabace mu Allah ka ji kansu Allah ka gafarta musu wanda kuma suke raye daga cikin su da mu da su Allah ka sa mu shiga da imani bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana mai wannan gida da ya assasa wannan zauri Allah ka saka mu da alkhairi Allah ka dawwamar masa wannan aiki da yayi ya zama mar sadaka jariya Allah ka yi ta bashi ladan har bayan rayuwarsa a sauran iyayen mu da ake halatta wannan majalisosi da su Allah ka saka musu da alkhairi yadda muka taro haka dukkan mu Allah ka tara mu a darus salam bijai sayyidil anam rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatu ahli samawati wal ardina alayhi وجر يا مولانا لطفك القفي في امري وادني سر جميل سوءك فيما اعمله منك يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين